shirya a buɗe wuta. Makashin aljanu. Me yasa aka ke farar mu ne kam? Koi handama da muka yi da baba kere na dukiyar al'umma. Ne Umar. Idan kai ne kuma waye kenan? Makashin aljanu mana. Na rantse da Allah ko sauro ban taɓa kashewa ba, ni ban ma taɓa ganin aljanu. Dankali. Ni na zo ne domin na taimaka ma. Yaron nan ya so ya fi ƙarfi na. Ina tunanin akwai wani wanda ke taimaka masa. Yi maza ka da ko dakarunka. Shirin zai dinga zuwa muku ne kawai a ɗan ƙauye YouTube channel, kuma na subscribing ku danna alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba ku damar samun shirin a duk sati idan mun ɗora.